Wai baba ya aka yi ne wannan gayan da yake wucewa kwana biyun nan ni na ga ya daina wucewa wai ya aka yi ne? Dan gida wallahi na gan shi nan ya dan saka yanan ko ni anya yana jin daɗi ma. Ka bar sa kawai. Ni nan dakonsa nake yi. Wannan yarinyar da yake tafiya da ita ko ka bari a kanta ko idan ba sai na sha jinin shi na ci hantar shi ba. Kai wai ya san ni kuwa? Oga wallahi na ga ya fice ta nan wallahi. Shi din ko? Wallahi na ga fice ta nan. To muna jiran sa. Ai in ya dawo da yarin ya sani akan wannan yarinyar ko sai mun caka masa wuka. Na ban jin daɗin jikin nan. Abin sai an kiri. Kai wai wannan kamar wannan din nan nake gani da yarinyar nan. Shi ne dan da hankali wai kaga wai wani. Kai waye hada ka da wannan yarinyar? Wahalan ne ta. Kai baka san ko yarinyar waye ba wannan ba yarinya ta bace kake yawa da ita. Kai har magana nake kana magana. Ka dade ba sai ka wani ta da jijiyoyin wani. Allah kai san da oga kake magana ba. Babacin mai wannan ga tunda ya ji jiki kana ji ko wannan yarinya ko kawai ku kawo mota mu tafi da ita ya wuce mota mana mu je mana Ana magana kira wasu Allah ma mun wai. ta ga mu da ku kawo mu za ta wuce ba Ana magana kira. mu je wani masoyi Ku sake ta. wai wancan da mu yake ne Mai gida wai wannan ma walan tikin da muka zo zai yi. Ko mu shi wallahi ba ƙarasa mai kawai tun da ya wannan wallahi. Ku sake ta ne ce ku. ke ta ba kai mu da ka ce masu ki wannan Ku sake ta daya. ko goma za ka kirga ba za a cire ta ba kai ka can man mana